ya sha kwalla biyu na kunun koko. Alhaji Abba ba? Aljana gare wanda ka shanye ma mutum mai mota Shi ka tuka mota nawa na ya kaja lokaci guda? ina na faɗa ma jikan rugi na ka san rugi shi a sarkin direbobin sarkin musulmi Bubakar na uku kakanmu ba shi ya ja mota uku lokaci guda to wannan karamar ta shi aljana rayanatu sai tura maka tuka ka gane rayanatu wata aljanata ka gane ta direbobi ta shi yana jan mota uku da san time fa yana cikin guda biyu na biya ta ba shi ka tuka ai zalika fadlullahi ti mai shawa baiwata ka san haka tuka in yana gyaran mota yana nan yana mu gyara da ya hada da wancan ko bi gyara kai ko yaron Allamatul Rabbani na ba mallam Binyamin kusududu kun su mu ba waliyan Allah kenan shi a ubangijin gambuna wallahi ba shi ake ma kusududu kun su mu ba Allamatul Rabbani kenan gausu to wani na kuma kudubi na sayara to wannan kusududu Allah ya lamunce mai wala duk abin da bai addashe ba cike baba bai ci ne duk abin da ba halatta tsaba bai amfani da shi kursi kenan to wa kusududu ai ainihin sahibul dir'i wanda na baka labari to kusududu duk familin su guda da shi mina na aka karama kusududu karama to ne shi kamar sarkin noma na da ya bi ga gona duk yadda an kai noma da ya wuce an yi harvesting ka gane da ya biyo ga gari to everything be harvested za a girbe komi da komi saboda irin kai ba ya lauje sauriya ka sai da lauje ka bi cikin kwaya ko to shi ko sakan dan agogo bai yi shi sauran aiki ba shafshaf yake to ni mina na karama ta a kai oga karamarka baka taba faɗa abu bai zama gaskiya ba duk lamarin da kace kaza to wala an Allah ya so sai ya zan haka ne yadda yake to Salmanu ka san ko don me Allah ka ban wanga kanan ubangijin marsandi ne Bello Oko ba mai san kwan ilimi kenan mora ba Bello karami wai shi daɗi ba ganin shi in ka ga san ne da mareci har anwaru ka sabka sama za ka dora ganin hayaki na tashi duk basira ta kai da turawa sun ka dora turere ne akan ɗaya shugaba Bello karamin ga an ce yaro Alhaji Almustafa Mandana Buzai wai Alhaji Manda Almustafa sunan dina Alhaji Almustafa Manda ba ainihin shi in dai ana magana kursi na marsandi dan na har Germany an san da zama ne sannan wala hadulla lura da ta wuce gidan ga inda ta marsandi ta bila da ta wuce wurin mallako wala sai Germany ta ma wuce Kaduna yana da zabaniya da kamus ga Kaduna ba illa dai har Kaduna dai sun kai mu ba ai ko mu da a ce Duna na da gida garin gada Kaduna ba su gwada mana wata donewa irin harkar dununu shi da ya tashi sai ta gida to Duna dama da yace Kaduna ya tsaya sai ya gida ya da zango ainihin Sakkwato bai wani dogon motsi wa don garin dan mujaddadi dan hudu wannan kuma ni wani ji an ce Duna asali ne nan shi yagga yake nan shi yagga dan hili nan dan hili Duna yake wurin gidan marigayi dan ani ne Allah ya an ce akwai wani gida ka tambaye hayan dan ani ne akwai wani gida na nan wurin sabon birni in ka wuce kana gani ne baki kirin da bakin hanci bakin gate to an ce na an kawo Duna kuidu na an kai mu kuidon Duna ai Duna bala'i shi da adda fata 70 da wani abu wanda da zai mai kaciya sai da ya wada mu uwaye ne wanga bai kuidantuwa don fata cikin ya kama fata ta haisa ba ko an hede wa gasi a cin wata fata cikin fata dole an ya kawo fata sai ga tabulci wala Duna hayan mutar zobe an ga samu bai samu koyo mutun na amma fata 70 gare fatoci gare sun haisa ba fata cikin fata Duna dununu mai kabadala Duna dununu aka ce mana na hada ma jikan liqidor ibn kirkin dina wata can da sai ka ko wanda ma sun yi babu za a gaggara na rance da almagashi Alhaji Biliya birnin Kebe ke Allah dan karami kanana masu takon maya karamin mutum amma kuma mai haɗuwa hankalin jama'a Allah kudin ga da aka nawa ga ta yadda Allah ya taimaka koda da gudu suke don kaga mu muna da gudu local government kuma shi ba gudu shi ba gudu bai gudu wala dole ai don shi an ka bashi jihar Kebbi rika ta gwamnati don shi ba gudu shi ba ko Abuja da rigima ta kasance mai a na kare sun shanya sai ya bushe faɗa min tarihin ba gudu babu matsala Abuja da rigima ta yi manya gudu sun zan gyara na aika a kawon to da yake munan Sokoto muna da kaga muna da gudu local government to kuma shi gashi gwamna ba gudu shi na ne ce kai Alhaji Biliya duk cikin harkar ga ta gudane tun da ni na san bai gudu wala to don Allah sai dai mu yi ta gudu amma shi bai to ni kai kan ban son kai gudu na son ka dawo ka tsaya tare da ba gudu don ba ha gudu in kana kusa ga ba gudu to su mutanen gudu suka su mutanen gudu ai bari ai kowa tsaya gudu ya riga ai karshen ko zomo dan gudu ya sheka ko karan farauta bai cin mai saboda gudu